kai jama'a la ilaha illallah yau ka ji an ce wancan yayi aure gobe ka ji an ce wancan ta yi aure jibi ka ji an ce wannan ya aure kai gaba gaba dai kannan mu za a fara aurewa mu kuma muna nan muna zaune muna san mu zure muna raba ido kai jama'a sai ka ji wancan yayi akwatara daga dan mahaukaciya ne wancan yayi akwat 8 daga dan jahila ne wancan yayi akwat 12 daga kan ya kwance ki kai akwai matsala idan gari dai ba zai aure ba to ni rabon da rike jaka dai hannu manta kai idan gari mai Allah lafiya na yanka tun daga can kana ta sambatu ko san ya fara kama mana kai ne ba sanyi ne kama na wadalaji masu gona a maka ba sanyi bane kama dalaji fi sabilillah yau kaji an ce wancan yayi aure waccan ta yi aure wannan yayi aure kannan ma ga nan suna tasowa suna aure suna barin mu a zaune rabon da rike jaka guda har na manta dalaji na rasa zai gan nake ni ba zan aure ba har na koma ga Allah kwantar da hankalinka idan gari nesa ta zo kusa ye kace ya hankali na zai kwanta dalaji